ina sha'irai da fasihai waɗanda Allah subhanahu wataala ya albarkace su da fikirar waka da zalaka. To ga wata dama ta samu. Sashin koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Jihar Sokoto ya shirya gagarumar gasar waka kwaikwaye mai taken tabarbarewar tarbiyya tushen rashin tsaro a arewacin Najeriya. Waka kwaikwaye a takeice ana nufin wasar kwaikwayo a cikin waka, wato wata nau'in waka ce tabaka ko rubutacciya inda ake samun salon hira a tsakanin ko dai mawaki da wanda ake yi wa waka, ko kuma mawaki ya kawo hoton mutane guda biyu ko fiye suna hira a tsakaninsu. An riga an bude karbar sakonnin waɗanda ke da niyyar shiga wannan gasar tun daga ranar 1 ga watan Nuwambar shekara ta 2021. Za a kuma rufe karbar sakonnin a ranar 30 ga watan Nuwambar shekara ta 2021. Ana iya saka wakar a cikin sauti ko video a aiko ga silalin aika sako mai adireshi kamar haka: gw@ssu21@gmail.com. domin ƙarin bayani kuna iya tuntubar mu ta waɗannan lambobin tafi da gidanka: 081-333-4217 ko 0809-055-996 ko a garzaya a adireshin mu na yanar gizo www.ssu.edu.ng. wannan sako ne daga sashen koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Jihar Sokoto.